dan wasu sai su ce wai me yasa ba za ka zauna da malam lawan ba. Kai ba wabi in za ka yi wa kanka adalci kai ka san na yi wa lawan yawa wallahi, shi ya san ni na masa yawa wallahi. Tozali in mun ya san na fa karfin da tsarkin mulkin Allah nake rantsewa, kuma da za a bari kowa ya huta a ajiye mun shi a gaba wallahi kura masa ido kawai zan yi billahi allazi la ilaha illa huwa ku ga yanda zai rikice kura. Kuma mukabalan nan duk da za a yi da ni zan yi da shi na rantse minti 5 yayi yawa. Wannan munanan maganan da ka gaya wa annabi buɗe kurum wallahi na masa yawa wallahi, kayattawa ta fi karfin makogaransa wallahi. So ballantana wasu yara sai a za a ce wa ya wane yana so ka yi mukabala, wane yana so. Kun san abin da yasa barin gaya wa yan uwa, saboda yan uwa Muhammada ku kwantar da hankalinku. Kun san ba wahabi sharrinsa yana da yawa, to ni na san sharrin ba wahabi ta yanda watakila shi mai sharrin ma bai san sharrinsa haka ba. Abin da suke nufi sai su turo muku wasu yara wanda ba su da ma'auni a cikinsu, yara ne a cikin su wahabiyan ma yaran ba su da kima, sai a turo maka shi sai a ce to ai ka zauna da wani. To idan ka zauna da shi in ka kayar da shi wa ka kayar? Har yanzu wahabiya tana tsaye baka kayar da kowa ba. Baka kai saboda me in ka kayar da shi ma za su a wannan ai mai zagin malaman mu ne, mu ma ba mu yadda ma yana da kima ba, ba mu yadda ma mai hankali bane. An gane? Sai su ce to ga wani ka zauna da shi. Amma ku kun san wanda zan ina rijiyar lemu ku turo shi. Ku sa yau ku in ban je Kano yau ba Allah ya tsine min. Ku sa yau ya fito billahi allazi. Ya ce yau zai zauna yau din nan ta yin mukabala a nan Bauchi, ku hutar da ni, ku hutar da kowa. Guruntum ya fito yau din nan a yi zama, ya fito billahi lazi, ya fito cikin girmamawa da mutuntawa. Amma kwaje ku turo mahaukatan cikin ku, saboda in na zauna da shi sai a yi mana kudin gora da mu da shi ko a ce na zauna da mahaukaci ni ma na zama irinsa. A babu wanda za ku turo min wanda in na rike na karya to na karya tafiyar wahabiyancin shi za ku nuno min. Amma ku turo mahaukata to kuma wa zai zauna da mahaukaci? Ai alkalbu yambahu wal qafilatu tasiru law nabaha al badra kilabul wara ma wasala nabuhu ila al badri. Dan haka wanda zamu zauna da su ko kun sani ku zabo. Ai kuna da daktoci, akwai irin su daktawana ku kawo su. A nan Bauchi kuma shikenan na zaba ga Guruntum ba batun yara. Kuma yanzu ko irin su Dr. Jaki ne da ake magana da muka yi ya zauna, wasu ka ji an ce to ai yanzu Dr. Jaki yana da ɗalibai yana da to yanzu dan Allah in banda bawabi da rashin hankali na yi fada da uba na kai uban ƙasa, sai kuma ka zo ka turo min yara. Waɗannan ai ƴaƴanmu ne sai ku bari mu haɗa su da sa'anninsu. Waɗannan ƴaƴanmu ne suna nan bai wuce mun sun yi abu mun su faɗa kai ku bari don Allah ku bari irin wannan abun ba kyau, ku yara ne ku yi gefe haka yake. An gane ƴaƴanmu ne, amma ku nuno min kicima. Ina mukabala kuke so ku turo Guruntum. An gama mu ba har gurin sa zan tashi inje billahi allazi la ilaha illa huwa. Har nan zan tashi inje in a Jigawa ne akwai birnin Kudu zan je, in a Kano ne akwai irin su rijiyar lemu, kai akwai karin sa irin su Rabiu rijiyar lemu. Ku hada mukabalar an karba sai mi amma me rai in a Abuja ne ko a Gombe ga suka biru Gombe suna nan duk za mu je waɗannan duka ba komai. Za mu zauna da su amma ba mahaukata ba. Kun san da wanda za mu zauna in za ku yi shekara 2000 kuna kiran wawayen cikin ku, ni ba zan zauna da su ba. Ballantana ku kanku in na kure su sai ku ce a waɗannan ai wawaye ne, mu baka kura idala ba. Ku kawo min wanda in na gatsa shi ya gatsu, in na taka shi ya taku, in na kai shi ƙasa na kai izala ƙasa. Tunda ni dai ka san in ka kai ni ƙasa ai ka kai babban saniya ƙasa, ka kai babban saniya. Ba komai bane ne a cikin almajiran Shehu Tijjani, amma in ka kai ni ƙasa ka san ka kai babban saniya. Dan murna za ku yi ko lokacin da kuka sa DSS suka sa aka cire mun singileti ba murna kuka yi ta yi ba? Kuna zaunan naje ƙasa da Allah ya raya ni ba gashi na rayuwa. to ni ma babba za ku nuno min, babba mai kwari mai nama. Amma ka je ka kawo min sauro, ana maganan giwa wa yake maganan sauro. Wannan shine magana. Muƙabala an karɓa, shi Lawan din ma zan zauna da shi in kuna so, amma a maneji. Amma Lawan ba sa ana bane sam zan zauna da shi ne saboda batancin da yi wa manzon Allah. Zan zauna da shi. Mun karɓa muƙabala a Bauchi muna da Guruntum, a rijiyar lemu muna da Kano muna da rijiyar lemu guda 2, a Jigawa muna da birnin Kudu, a Gombe muna da Kabiru Gombe, a Abuja muna da irin su Malam Balalau. Duk da bana sai shigo da shi bai fiye shiga cikin irin waɗannan abubuwan ba.
baya abin nan, amma dai muƙabala in an yi insha Allah mun shirya ba da yara ba amma tunda duk tsiyarka duk wahabiyancinka duk gubankin annabi da ta ratsa ka ka san ni kicima ne in nace zan tattaro dalilai akwai kai ka sani sai dai kai zagi akwai to nuno min babba wanda na haɗiya na san na haɗi mai ƙarfi, amma ka turo jahili wannan wa zai kula ku shekara 2000 ba wanda zai kula ku Allah ya mana magani Allah ya samu dace albarkar sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam وصلى الله على سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد بن عبد الله الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تعرفنا بها إياه الله يسامو داتي البركة من زال الله صلى الله عليه وسلم